da rashin kiyaye koyarwar wannan hadisi ne a yau mutanenmu suka saki shugabanci na al'umma ya fada hannun waɗanda ake cewa ba su cancanci shugabanci ba. Domin mai gidan da yake bayar da shugabanci na gari a iyalinsa da matar da take bayar da shugabanci na gari a gidan mijinta da ma'aikacin da yake bayar da shugabanci na gari a wajen aikinsa, kowannensu ya sani cewa shugabanci aiki ne ja, ya kuma sani shugabanci amana ne. Duk mai bayar da shugabanci na gari zai fahimci cewa shugabanci muhimmin al'amari ne, zai kuma fahimci cewa shugabanci na gari adalci ne, abu ne mai bayar da kwanciyar rai da zama lafiya. Duk mutumin da ya fahimci haka to ba zai taɓa watsi da damarsa ta zaɓen waɗanda za su shugabance shi ba, haka kuma ba zai taɓa zaɓar waɗanda ba su dace ba su shugabanci ƙasarsa ko jiharsa ko ƙaramar hukumarsa.